Ranar Hausa ta duniya rana ce da aka keɓe domin tunawa da al'adun al'ummar Hausa wadda wata ƙabila ce da ke yankin Afirka ta Yamma. Wannan dai wani ƙayataccen buki ne da makarantar sakandaren Jeka ka dawo ta Sarkin Kudu da ke Gusau ta shirya a matsayin ɗaya daga cikin bukukuwan ranar na shekara 2025 a jihar Zamfara. Harshen Hausa ya zama kusa shi ne na uku ko na hudu. Kuma kenan harshen Hausa na da matukar girma da daraja a duniya. Tafiya sannu sannu kwana nesa, kai ba ni ba sabulun sallaye. Da zulumin ya zanyi da safe na san shi zai kwankwasa kyaure, ka kuma yaren su ne mini kuka cefa ne mai ba sababi. Sarauta wata hanya ce wanda ake mulkar al'umma da ita. Kwakwara komai ya ƙara ƙarfafa gwamnatin soyayya a cikin zuciyar wanda ya Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Hurriya Dauda Lawal wadda ta yaba ma hukumar makarantar bisa shirya taron ta bayyana buƙatar da ke akwai na riko da al'adu da harshe da kuma fasaha domin amfanin al'ummar da ke tafe. Gwamnati na mai girma gwamna Dauda Lawal tana da cikakken shiri na ci gaban ilimi da bunƙasa al'adu a jihar Zamfara in Allah ya. Shugabar makarantar Hajiya Hadiza Usman ta yaba ma uwar gidan gwamnan bisa rashin gajiyawar ta wajen tallafa ma mata a cikin jihar. Ina son in tabbatar muku da cewa Sarkin Kudu yara ne masu da'a masu biyayya. Ana karantar da su Hausa da al'adun Hausa. Bahaushe yana da da'a, yana da biyayya, kuma yana da alkunya. Bukin ya kuma shaidi gabatar da makala akan muhimmancin ilmantar da 'ya mace da kuma muhimmancin harshen Hausa da dai sauransu. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.